إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة. الحمد لله الذي كرم العلماء وجعلهم ورثة الأنبياء، يعمرون بالمعروف ويحذرون من الفحشاء، تخطوا إكابات كعداء، وساروا في ليال دعداء، ليوصلوا رسالة رب الأرض والسماء، ويدعوا إلى الملة السمحاء، فساروا الأعلام النبلاء، سطروا بسيرهم مواقف العزماء. وأشهد أن لا إله إلا الله له الشكر والثناء، تحدى بكتابه البلغاء فعجز عن الإتيان بمثله الفصحاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بالنور والضياء، أقام الله به الملة العوجاء، وترك أمته على المحجة البيضاء، صلى الله عليه وعلى آله الذين كانوا معه في السراء والضراء، ومن تبعهم وسار على نهجهم إلى يوم اللقاء. أما بعد، فإن من فضل الله سبحانه وتعالى على أهل برنو وأهل غوزة قراءة القرآن وتعليم القرآن وتدريس القرآن وفهم القرآن في كل زمان ومكان. نحمد الله تعالى على ذلك كلها بسبب ظهور دعوة الشيخ الزاهد المجدد والداعي المحنك والواعظ المنادل الشيخ محمد أبا عجي، وشيخنا الكبير الأستاذ محمد موسى دلا القوشاوي القوزاوي رحمهما الله رحمة واسعة وأسكنهما فصيح جناتي. جزى الله بالخيرات أن أئمة لنا نكلوا القرآن عذبا وسلسلا، فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماء الأولى حتى، وإن كتاب الله أوثق شافئ وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاء في ظلماته من القبر يلقاه سنة متهللا، هنالك يهنيه مقيلا ورودة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موسلا، فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والهلا، فما ظنكم بالنجل عند جزائه، أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، هلاهم بها جاء القرآن مفصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبيع نفسك الدنيا بأنفاسها الأولى. جزى الله بالخيرات أن أئمة لنا نكل القرآن عزبا وسلسلا، فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماع الأولى حتى تفرق وانجلى. وبعد، ومسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan bidiyon da kuke gani shine muka yi masa take da karatun alqur'ani da sunna a bisa tsarin magabata shine hanyar tsira. ƴan uwa mu sani da cewa
Allah tabaraka wa ta'ala farkon littafin da Allah ya fara sokowa wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani الرب العزتي عن طريق جبريل إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم القرآن يشيني للتافين دا الله عمله قجين سركي يابا والنبي صلى محمد وان دا يزمتو مؤجزة اغا دونيا غبار يا للتافيني وان دا يكي تشكي دا كومي دا فساها دا لغة دا نحو دا علم موكا غبار يا ساينسيس غبار يا ناتشكين القرآن ميجرما سبو دا اغا يمقوا للي إذا مسلمي يانا سو يتم منفنسا الدنيا yana so ya cimma manufansa a lahira wato a duniya ya samu alheri ya samu zaman lafiya da salama da aminci to ya karanta alqur'ani haka maranan gobe kiyama alqur'ani zai zamto masa tsira a gaban Allah alqur'ani zai zo ya cece sa saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani akan falalan alqur'ani da yanda alqur'ani zai zo ya cece ma abocin sa amma a zamanin yanzu zaka samu dalibai basa dagewa da zage dante da kuma kokarin su ga sun koyi karatun alqur'ani karatu mai kyau tajwidan tartilan mujawwadan mutawatiran sai ka samu mutum yana da awan ya iya qur'ani alhali bai iya ba mutum ana kiransa malami amma bai iya karatun alqur'ani ba saboda haka ƴan uwa lalle alqur'ani wajibi ne mu je mu koyi karatun sa da tajwidin sa lalle ne mu je mu koyi musamman anan alqur'ani lalle ne musalli irabin alqur'ani lalle ne duk wani ilmin mukan dake tattare da alqur'ani mu je mu koye shi domin aka ce karatun alqur'ani ba iyaka doka qur'ani ka iya bude ka karanta ba wannan ba zai wadatar da kai ba dole sai ka je bayan ka koya karantawa kai kokarin ka haddace shi bayan ka haddace shi kai kokarin sanin ma'anansa bayan ka san ma'anansa kai kokarin sanin qira'at nashi domin alqur'ani akwai qira'at daban-daban suna da yawa wanda kuma duka mutawatirai daga annabi rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar saboda haka ƴan uwa mu yi kokari mu dage da karatun alqur'ani kada mu yi wasa lalle karatun alqur'ani shine tsira wanda ya rike karatun alqur'ani ba zai tabe ba wanda kuma ya kauda kai da karatun alqur'ani ya sani cewa fa yana cikin hasara saboda Allah malukacin sarki yake cewa wa man a'rada an zikri فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى يوم مريك القرآن مكوي كراتون القرآن ميكو كريم متوسا ومتانسون القرآن للي القرآن شيني لتابين الله للي القرآن شيني abinda annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar kuma shine abinda annabi ya ba da muhimmanci akai akan cewa al'umman sa matukar sun yi riko da su to ba za su bata ba yake cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abada kitaballah wa sunnat rasuli dan uwa murki alqur'ani rike alqur'ani kuma a aikace mu yi kokarin aiki da shi murke sunna rike sunnan annabi ba a baki kadai ba mu yi kokarin dabbaka shi a aikace wannan shine abin da zai kawo mana sauki a rayuwa kuma wannan shine abin da zai taimake mu a nan duniya da lahira saboda karatun alqur'ani yanzu ya zamto wato kaman business kaman sana'a ya zamto gata kuma wanda ba irin hanyar da ake bukata addini na musabaka ba musamman sai kaga dan wani yayi karatu sai ni masa yace bari ni ma dan in yi soka sai in yi dan in yi kaza to wannan ba dalili bane kawai in zamu koya karatun alqur'ani mu je mu koya saboda haka lalle muna da wannan tsari dole ne a je a koyi karatun alqur'ani ka fara koya wa kanka sannan ka koya ma waninka amma kan da kake karatun alqur'ani ma baka iya ba to ina ko ga wani saboda haka duk wani wanda ya san cewa shi a matsayin shi na dalibi wallahi shawaran da zan bashi ko in ce shawaran a rayuwa abinda ya dace rike in yana so ya zama dalibin ilimi shine karatun alqur'ani karatun alqur'ani kuma ya tabbatar ya laushar da haddan shi ya zanna gangaragam sannan yayi kokarin iya karatun qur'ani da tajwidi yayi kokarin dabbaka shi a karatun sa bayan ya ko wannan yayi kokarin sanin ma'anonin alqur'ani zai taimaka masa wajen nishadi da jin dadi wajen cigaba da karatun alqur'ani bayan wannan kuma akwai qira'at
wanda kira'atun suna da yawa, daga ciki akwai kira'atu saba, mutum ya kware ya je koya. Bayan kira'atu saba akwai kira'atu ushur, akwai asugura, akwai alkubra. Wa'annan kira'at gaba daya wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, duk wannan fa yana tare da alqur'ani mai girma. Amma sai kaga yanzu ba damu da karatun alqur'ani ba, ba damu da raya karatun alqur'ani ba. Shin muna so mu kasance cikin wanda Allah mulkokin sarki yake cewa وَقَالَ الرَّسُولُ يَا قَوْمِ وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِي اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِي اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا muna so mu kasance a cikin wayannan lalle yan uwa mu koyi karatun alqur'ani mu yi kokari mu koyi karatun alqur'ani Allah madaukakin sarki ya mana jagora Allah madaukakin sarki ya taimake mu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bamu daman kafa makaranta na karatun alqur'ani na hakika muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bamu daman neman ilimi wanda za mu amfani kanmu mu amfanar da wani mu muna roƙon Allah madaukakin sarki kuma ya sa kamar yanda muka fito da niyyar neman ilimi Allah ya bamu abin da muke so muna roƙon Allah madaukakin sarki kuma ya kara tado da wasu daga cikin ƴan uwannin mu dake goza su fito su ma su je su nemi karatun alqur'ani mai girma su je su nemi karatun sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lalle alqur'ani da sunna wannan shine zaman lafiya ga al'umma matukar ana karatu amma matukar jahilci yayi mana katutu ba ma neman ilimin alqur'ani ba ma tafiya neman ilimin hadisi ba ma tafiya neman ilimin da zai amfane mu to lalle garin mu yana cikin kalubale saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya karanta alqur'ani to shine mafi alherin ku sannan kuma ya koyar saboda haka da ce mutum bai nemi karatun alqur'ani ba to baya cikin mafi alherin mutane da ce kuma mutum bai koyar bayan ya koyi ilimin baya koyarwa to shi ma baya cikin alherin mutane ko da ce kuma ka koyi ilimin ka iya to koyar wanda zaka yi imma ba a bisa tsarinka da kuma ganin damanka zaka yi ba sai ka je ka duba ya magabata suke karantar da alqur'ani don a zamanin yanzu idan ka lura karatun alqur'ani ana yi shi ne ba a bisa tsarin magabata ba sai ya zama karatun alqur'ani babu albarka babu wani dandano wanda zai samarwa mutum istiqama da kuma continue ci gaba da abin da yake akai sai ga mutum wai yayi karatun qur'ani amma ya kauce hanya ko mutum yayi karatun alqur'ani ya daina ci gaba da karatun qur'ani ya tayar saboda menene ba a tusa masa son karatun alqur'ani a zuciyarsa ba yan uwa mai karatun alqur'ani lalle karatun alqur'ani duk wanda ya karanta annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai zo ranan alkiyoma zai cece sa za a bashi ceto kuma za a bayar har za a ce ma abocin alqur'ani ikra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilaka inda akhiru ayatin takra'uha saboda haka wallahi karatun alqur'ani shine babban abu mu rike shi kada mu yi wasa yara ayi kokari a sa musu son karatun alqur'ani manya ayi kokari a dinga koyon karatun alqur'ani ku sani addinin nan da manya da kanana da yara da maza da mata gaba daya wajibi ne akan kowa ya je koyon karatun alqur'ani domin ranar tashin alkiyoma dole za a tambaye ka za a tambaye ni za a tambaye ka saboda haka ku yi kokari ku nemi karatun alqur'ani wannan shine tsira ku yi kokari ku nemi karatun hadisi wannan shine tsira ku yi kokari ku san ma'anonin su wannan shine hanyar tsira saboda haka la shakka anna dina ma'al kitabi was sunna ala fahmi salafil umma wannan shine abinda zai tsiratar da mu sannan kuma yan uwai da aka tashi karatun alqur'ani kaje ka same malaminka ya koyar da kai kada ka ce kai a wakaran kanka zaka yi karatu domin sai ka zo ka bata don ba yin karatu mutum daya yake cewa man akhazal ulum bi ghairi shaykhin yudillu an siratil mustaqim wa taltabisul umuru alayhi hatta yasiru adallu min tawmil hakim duk wanda ya koyi karatu ba tare da malami ba to zai bata daga hanya kyakkyawa kuma al'amura za su cakube masa yanda ba zai gane abun ba
bai gaba ba, bai baya ba, zai zama yana takatsaki, yana kon gaba da kon baya. Al'amur za su cakube masa har zai zamto ya bata sama da batawan Tomal Hakim. Tomal Hakim wani ne wanda aka ce wanda shi ya je sai littafi a kasuwa, sai ya karanta Alhabbatu Sauda shifa'un likulli da', inji manzon Allah. Sai Tomal Hakim sai da shike bai je wajen malami ya koyo ba, shi a karan kanshi sai typing error aka samu wajen, sai ya ga rubuta Alhayyatu Sauda. Alhabba kaga bawun digo ɗaya ne, yawun kuma digo biyu, to typing error sai ya zo ya zama guda biyu. Shi da shike karantawa a kasuwa ne, bai je gaban malami ba, sai ya karanta Alhayyatu Sauda shifa'un likulli da, cewa wai bakin maciji magani ne na kowane cuta. Sai to malakin ya je ya kashe maciji, ya zo ya jika ya sha, sai ya mutu. Shine wannan waka ya dinga yawo, saboda menene bai je gaban malami ba, yayi amfani da awakar kanshi. Saboda haka ɗan uwa ɗalibai, ka nemi malami a duk inda kake, a duk garin da kake, ya zamto kana da malami wanda zai dinga guiding naka, wanda zai dinga nuna maka hanya, wanda zai dinga karantar da kai. Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora, Allah madaukakin sarki ya taimake mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.